alhamdulillah akwai al'ada sosai a Kebbi, but specifically experience da na samu a nan Argungu, ganin irin history da ya je baya sarakuna da kuma dai diversity, saboda akwai yare da yawa a Kebbi, ba wai kowa ne ya sani ba. Abu ne wanda nake ganin zai amfani Najeriya gaba ɗaya, ba wai Kebbi state ba kawai, amma Najeriya. Ina buƙatar duniya su so su ga irin history da heritage ɗin da ke da nauyi a Kebbi state, kuma dai a Argungu in Allah da mu sami aiki daga federal government da state government, mu ga yanda za mu haɗa kai, mu sanya ƙarfinmu, mu sa gwiwa mutane, mu tabbatar dai da mun bunƙasa shi wannan al'adar, kuma dai mu yi ƙoƙari mu ga yadda za mu kawo Najeriya a cikin Kebbi, kuma duniya ma su zo cikin Kebbi su ga wannan irin al'adar da history ɗin tarihin da akwai a Kebbi. To ai wannan biki na duk duniya ne. Jiya bayan da muka je wajen festival ɗin da kuma muka fito, na duba akan internet, akan television, naga duk duniya an kalli abin da ya faru. Tsakani da Allah abu ne mai ban sha'awa. Mai ban sha'awa, kuma al'ada ce wanda ya kamata mu a gwamnati daga federal government, state government mu haɗa kanmu, mu tabbatar cewa mun kawo irin infrastructure da ake bukata, kuma su hotel da sauran, saboda duk duniya duk sanda za a yi mu tabbatar dai da an samu amfaninsa, an samu full benefit ɗinsa, saboda local community, kuma dai yadda na ce duniya su san irin tarihin da ke ciki a Kebbi, kuma dai a Argungu. Kuma muna ma mai girma godiya, saboda tsakani da Allah an samu dacen sarki, kuma an samu dacen gwamna a Kebbi state.